Ku MC Ibrahim sharukan masoyin annabi a koda yaushe da kakkausar murya zuwa ga rahama sadau jaruma akan ba ma tare da ita game da wannan abin da take yi na batanci ake koyi da ita don haka abin da ta yi shiga ta rashin mutunci ta janyo har aka yi wa addinin musulunci batanci mu yan Kannywood ba ma tare da ita sannan kuma ina sanar da iyayenta wanda suka haife ta in ba za su gaya mata gaskiya ba to mu ta zo gurin da za a gaya mata gaskiya tunda tana tare da mu a sana'ar mu ko ni na sa ta a fim kuma na biya ta kuma ina da hurumin da zan iya cewa ba ma tare da ita sannan kuma ina sanar da yan Kaduna ya kamata ga dukkan jaruma ko jarumi duk wanda zai janyo addinin musulunci batanci ya kamata su iya ɗaukar mataki da kansu yan Kaduna dan mu nan garin Kano akwai wanda ya batanci ga addinin musulunci aka ragargaje gidansu aka kore shi a garin ma ya bar garin dan haka in ce wannan abu ma iya yan Kannywood ta yi wa ba ta yi wa dukkan musulmi ne gaba daya sannan kuma ita batta da tunani iyayenta ma ba su da tunani tunda tana da kanne mace wa zai je auri yar gidan wacce Allah wata rai ce wacce wanka ka ita gaya mata gaskiya ko ka ita fahimtar da ita Allah ko ba qawaidi ba ishmawi ba risala ta yi birthday a Kaduna ta yi birthday a Abuja ta yi birthday a Jos to mu ba za ta zo nan Kano ta yi mana birthday ba biwa a waje wallahi ba za a yi mana wannan ba ta manta da ita rayuwa gidan wani za ta gobe kuma an manta fa idan duniyar nan fa ba madawwama bace ba fa in fa ba nan akwai lahira ku gaya mata gaskiya ku gaya mata Allah wallahi tallahi irin wannan shigar da take ta banza ta rika tuna gare ta je ta rungumi yan uwanta da kannanta marayu to ai ta gani take burgewa take haka ne burgewa kasiyatin ariyatin shine burgewa to sai mun gaya mata Allah wallahi ko ba sa so sai mun gaya mata gaskiya kuma ba za a zo a yi mana wannan shirman a nan garin ba yauwa Kano garin bayan Allah za a zo a kawo mana ya ga kowa tsatsu su zo su rinƙe mana watsewa ana ja mana zaki ana duka yan fim halin mu daya